Kwari? Ba ku da labari? To ai mu kakan mu ta yanke saka. Me yake faruwa ne? To mai gida Salim dan Abba mai murabu. Ya gama mun komai dan da kake ji da gani yanzu haka. Da na gani? Ka ga mun amana fullo. Shi? Amana fullo. Ya mai da ni makaranta. Yanzu in ba ku shawara ku je ku mika gaisuwa kun san ta inda za a same shi. Komai ya warke. Ai na za mu same shi ne. Ba ka da labari. Uban maka uba mai uban ma yana mai gata. Da kace haka ya gama mana komai wallahi mu amana da masu amana. Mu yayan kwikwiyo. Kawanya Dan dogon uwa. Kai za muka kai mu wallahi Allah mu babu wani abu da kai zaka ajiye da bakka koma dan makaranta. Ya danne na ga Allah so shi ya sai. Ai ni yanzu ba ruwa da wannan jambul din. Na zama gaye. Yanzu za mu je ka nuna mu da shi ne. Ba maganin tawa yanzu kawai mu je mu je mu. Kai ya sai kai kwari wai ihun me kuke ne. Abba wai ba su da labari. Kowa yana wani kwari. Ba ganni na zama kwaro ba. Na zama dan makaranta. To me labarin bros? To ai mai gida Salim dan Abba mai burabo. Wa Shugaban matasa. Ya gama komai. Kace amanan sarkin yakin Safillo. Kai tafi mu je gwani na ni ma yanzu daga nan can dai. Mu amana da masu amana dan kutun madulun ku zo mu tafi.